Gani. Da sunan Shehu Ibrahim zai same ka ce ilimin nan da ake kira hakikan nan fana'un nan usulun nan wanda Shehu Ibrahim ya zo da shi nan kenan shi ya ce in shi ne kawai ya ce ni na ce in ka duba Malam Yahya Lamini ba ka yi don kaga Malam Yahya Lamini shehun darika ne baya yin haka ba haka yake ba an ka duba Malam Sani Murtala Allah jikan shi kaga ba haka yake ba in kaga Shehu Kamaluddin Allah jikan shi kaga ba haka yake ba kaga Malam Adamu Kusuntula ka ce ba haka yake ba an kaje kuma shi kaga Alhaji Babal Waiz baban Malam Dudu kaga ba haka yake ba Alhaji Babal Waiz ba haka yake ba Imamu Garba Hakim ba haka yake ba baba makaranta ba haka yake ba Malam Mai Kano har shi an ce shi ya cika sallah ma Malam Mai sallah too much yana sallah too much kace wallahi yes yana sallah too much ka tambaye ni me yasa Malam Kano ba abinda tunda ni mu muka san shi da babannin mu suka san shi suka haife mu muka tashi mu da shi ne mu ni yaron kuma shi ne mu da Malam Mai Kano ne dare da rana ya san ni komi ni da shi ne ni na yi wa'azi cikin taro Malam Mai Kano yana sa kudi envelope ne a bani ce Malam Tanko aka yi kira na T-Block FM Mr. Fuad na'am Sheikh masallacin bus stop lamba 2 kuma shi masallacin bus stop masallacin Alhaji Haruna masallacin baban Malam Dudu da ba sallan juma ciki ni aka aika na je wurin Malam Mai Kano na je na kwana ni ne aka san na fadi mishi ya yadda saboda shi ni su Malam Dudu aka cire malumman kuma shi aka ce ni in je Malam Mai Kano na jin magana na in na fadi saboda munkire za su ci masallacin ni na je farai na gaya ma malamin saboda ni ya yadda kuma ya ajiye min conditions na komo da shi yau ake sallah a babu ni Muhammadu Sanusi ka san Kibla FM nake magana haka ne T-Block FM kuma Kibla FM har lahira yana kai masha Allah don Allah na ji baya yi karya na san kunya malamai su wasu shehannai da aka kira su da suna haka su suka kawo wannan banna cikin darikan Tijaniya suka naka ma shehu mai safadin kaya kabar program ga yayi kwana 3 na fito da littattafai da Shehu Ibrahim ya kafirtar da masu yin haka in karanta abinda Shehu ya fadi kaga da wanda suka yi wannan da sunan shi har ya ce ma Allah ka shaida ba ni ba su ya Allah kare suka yi mishi amma the secret behind abin da ya kawo haka wasu sun hau kujerun shehantaka amma bai yi karatu ba amma ya alwala na sha T-Block FM wallahi sun matallahi ana girmama shi matsayin shehu ne waliyi ma ke kiran shi amma bai yi karatu ba to amma sun zo sun zauna cikin malamai ka san Gana akwai malamai she wani abu ya koma flag mutane kaman wasu ai tare da Shehu Ibrahim suke da shi ko me suka fadi game da Shehu haka nan ne su kuma sun zo gida ba karatu kuma ga manya-manyan malumma masu tafsiri masu buga littattafai
kuma shi ne Tamale ne, Takoradi ne, Accra ne, Ghana duka ko'ina malamai ne kuma 'yan Tijjaniya. Su kuma sun zo ana ganin su ne ma Shehu Ibrahim, amma ba karatu, kuma tarikan Tijjaniya failan nan bai yi ce da karatu, ba kai ka zama shehu baka da karatu. Ba ka yawa. To don shi she suka yi maza. She suka kawo wanga faila ilimin ga na fana'u da hakikan ganda kake fadin ga. She suka spreading shi cikin mutane. Suka spreading shi suke ga mu lokacin nan in me shi ya ce zo ka sha bodi na rasu da Allah ka sha. Ni Fuad. Na'am. Ni na taba cewa cikin maulidi na doki speaker na ce daya daga cikinsu na ce na samu kashin shi ma na ci na bar mata na ta min karkara mu ci gidanmu. Block FM. Block FM. Kai dai ka tambaya an gaya maka. Wow. To amma an wanga program namu mun samu so uku so fudu ka zo ka ji the whole secret. Hakikan nan da fana'un nan farko yana haifar da ababe guda 7 in ka yi su za ka kafarta. Subhanallah. Za ka karyata dukan ayan alkur'ani. Astaghfirullah. Karena Allah kana yi ma Allah maganan banza. Kana yi mai dan wanka firan magana Allah, kuna yi ma Allah dariya. Ya salam. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Za ka rena Allah in kai fana'un nan kai hakikan nan. Sa'annan za ka zama makaryaci, za ka zama malami mai karya. Saboda shi haka suke, kana ganin su malamanmu nan masu rawanin nan duka makaryata ne, sai daya cikinsu, sai daya sai masu tsoron Allah.